Ok, a ci gaba da bidiyon mu bayan mun yi baje, yanzu za mu yi registration form da kuma report sheet, wanda da bidiyo ne zan yi su guda biyu amma yanzu na haɗe su da ɗaya. Idan za ka yi wannan zanen kana buƙatar abubuwa kamar haka. Bari ne zoom. Na farko kana buƙatar sunan makarantar da za ka yi wannan report card ɗin ko kuma registration form ɗin. Ko da ba makaranta ba ne ko organization ne za su baka sunan wannan organization ɗin, ko kuma sana'a ne na wani wanda zai ɗauka apprentice, shi ma zai baka sunan sana'ar da yake yi, sannan kuma zai baka address ɗin shi ko address ɗin makarantar da kuma number waya da za a sa. Wannan da na yi suna su akwai larabci na makaranta ce ta Islamiyya, ba lallai ya zama wanda za ka yi zai zama na Islamiyya ba ne, ƙila babu larabci a ciki. To duk abin da za mu yi wanda akwai larabci a nan, kai naka sai kai tsara larabcin, sai zama za ka yi kawai da na turancin ne. In kuma za ka yi na larabcin to masha Allah. Kamar yadda na faɗa, kana buƙatar sunan organization ko makaranta ko sana'a, sunan wa'inda za ka yi ma aikin kenan, sannan kuma kana buƙatar logo ɗinsu. Kamar na makaranta ana ansan bajin makaranta, wannan ba su ba da baje ba, haka ne musu. Sannan kuma idan registration form ne ana saka passport, to za ka ba da space ɗin passport ɗin. Kuma report sheet ne ba buƙatar passport. Sai wa'innan bayanan, misali kamar a registration form akwai suna da gender da address, phone number, marital status, mutum na da aure ko bai da shi. Sai health issues, in yana da wani matsala, misali yana yawan ko ƙila yana da farfaɗiya, misali ya kamata su sani saboda su san cewa abin zai iya tasowa da makamantansu. Sannan kuma previous knowledge da kuma guardian name, ƙila bai tare da iyayen shi, yana hannun wasu, irin just information ne haka. Wasu wani wuraren kuma ana sa parent information ne, da lambar waya da kuma relationship status, wato menene alaƙan su iyayen ko inda ke kula da shi wannan da ke cikin registration form ɗin. Misali ƙila ko mahaifi ne shi ko ƙanin uba, misali kenan. Sai signature da kuma date. Sai mu akwai ɓangaren official use, wanda nan sama ɗin nan shi wanda ke zai ansa form ɗin shi zai cike, ƙasan nan kuma wanda idan an dawo da form ɗin su za su cike, misali yaushe ya dawo da form ɗin, date kenan, sai rich number, misali kamar na makaranta haka. To a ɓangaren wannan report sheet kuma, ina da wani term ne za a amfani da wannan report sheet ɗin, first term ne ko second term, sai wata shekara, sannan kuma sunan shi student ɗin da za a yi ma wannan report sheet ɗin, admission number shi, aji, da kuma gender shi namiji ne ko mace, sai adadin ɗalibai, number in class da position, sannan kuma da aka yi jarabawa nawa ya samu, ko sai nan kuma subjects ne da suke ɗauka a makarantar, za ka yi sassaka wurin subjects ɗin. Idan naka ya zama ba ɓangaren larabci ba ne, turanci ne, to subjects ɗin za su zama a wannan ɓarayin kenan, so da komai naka zai zama turanci ne. Sanda za ka yi rubutun nan zai zama babu ɓangaren larabcin, to in ka tashi jan wannan layin za ka kawo shi har ƙarshe ne, zai zama babu wannan larabcin a gefen nan. A ƙasan nan kuma akwai school comments, ko kuma irin ɓangaren malamai, ko ƙila a ce headmaster's comment ko kuma teacher's comment, kamar yadda gashi nan a ƙasa. Wayannan information sun gaba ɗaya ya danganta ne da wa'inda za ka yi ma aikin, su za su baka abubuwan da za ka saka. Amma yawanci wani lokaci idan ina ma wasu aiki sai su ce min ni in sama information in saka, su ga abubuwan da na saka, inda za su cire sai su cire, inda za su ƙara kuma sai su ƙara. To in kana hakan za ka iya samun wani format ka yi, sai kuma ka nuna musu inda akwai canji sai su canza. Wani lokaci ma na kan shiga Google ne sai na dudduba format sai na yi, kafin ya zama ina da sample kenan. Amma yanzu ina da sample kala-kala, sai dai in duba a cikin ayyukan da ne kawai sai na yi amfani da guda ɗaya. Yanzu in za ka yi wannan, abu na farko da kake buƙata shine kana buƙatan size. Wani size ne za ka yi wannan aikin a registration form ko report sheet, ana yin shi ne a A4 paper. To gashi nan na riga na zaɓa na sa A4. To za ka sa borderline ake ce mishi, wato kawai kai creating rectangle, kai creating layi a nan. To yanda za ka iya zana angle layin daga nan zuwa ƙasa haka ka sake, amma bari na undo
abinda nake yi kawai sai yanzu kan shi rectangle tool din sai in danna su biyu, double clicking zai baka wannan line. Wannan abin nake nufi, kuna ganin shi misali in na bashi kala za ku gan shi, to shi nake nufi. Abu na gaba shine ka zana wannan abin, muna kiran shi borderline. Wannan da kuke gani wa'innan abin da ke waje ko shi ko wannan duka sunan su daya, borderline. Zaka iya yin komai a wajen, zaka iya zana da abin da kake so. Wani lokaci ma ni nakan bari shi haka blank, ba zan yi komai a wajen ba, misali haka. Sai dai kila misali in ce wannan na sama zan bashi fari, shi wannan na kasan kila in bashi kala haka. To sai wani lokaci nakan bar borderline ɗina a haka ba tare da na mai wani design ba. Amma kuma za ka iya yin duk kalan design ɗin da kake so. Misali kai zoom cikin nan, sai ka rubuta, sai ka ɗanyi wani design kawai, kowane kala ne. Bari na amfani da wannan color ɗin ne. Shi wannan kawai ya danganta ne da komai zai iya zama a wajen. To kawai da abin da kai ma yayi, kawai da ɗan so a ɗan cike wajen ne. Ina jin saka kila wannan a ciki, in ba shi kala fari. Zan kawo shi tsakiyar nan, wannan zan ba shi outline fari gaba ɗaya, sai zan shigo da shi wannan wajen. Muka lura na ɗan yi wannan abun, to kawai shi ana so ne kaɗan cike wajen. Bari ne zoom out. To idan ka yi wannan design ɗin, sai ka grouping ɗin shi gaba ɗaya, ga grouping a sama, ko ka zo arrange za ka ga group a nan, sai ka ɗauko shi ka kawo shi wannan gefen ƙarshe kenan, ka yi right click kafin ka sake kenan. Za ka iya yin duplicating a edit, za kuma ka iya yin kullum za ka iya copy and paste. To bayan ka kawo shi wannan wajen, sai ka zo wannan blend tool ɗin kaɗin nan, sai ka taɓa na farkon ka ja shi zuwa na ƙarshen nan, zai zama ya fitar ma da su tun daga farko har ƙarshe. Za ka iya ƙara shi daga saman nan, wannan da mun yi shi a baya. Bari ne zoom out. Sannan ka ƙara yin abin iri ɗaya a sama, amma wani lokaci kawai nakan ɗauka na sama in kawo shi ƙasa, kafin na sake sai in yi right click, zai zama ya min duplicating ɗin shi anan. To yanzu abin da za ka sai ƙara zuwa wannan blend tool ɗinka, sai ka taɓa na farkon nan, sai ka ja shi zuwa sama, shi ma ya ma blending, amma sai ka ƙara wannan ya je 35. Haka nake saboda ya zama space ɗin iri ɗaya. Shi ma wannan ka taɓa shi sai ka ƙara shi ya je 35. Ma ya ga 35 ɗin kamar ya min yawa, bari na sa 30. To bari mu yi zooming mu ga abin da muka yi. Na ganin wannan ɗin nan ya zo kusa da kusa, bari na rage shi. Shi wannan na cikin kenan. Ba dole sai ka yi kalan nawa ba, wannan kawai na gaya mana ne yanda za ku yi abu shigen kalan wannan. Wannan misali kenan, amma yana jin zan canza kalan nan zuwa wannan color ɗin. Na gaya mana yanda za a yi shine, idan ka zo wannan eyedropper tool ɗin nan ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan color ɗin, sai ka ƙara taɓa wannan, ka zo bucket ɗin nan shi kuma sai ka zo ka taɓa wannan. Yanzu ka ɗauko color ɗin wancan ka ba ma wannan kenan. To abu na gaba kuma shine, yanzu da ka yi borderline ɗinka, shine sai ka fara sassaka bayanan nan. Misali za ka saka logo ɗin makarantar a gefe, sannan za ka saka sunan makarantar. Idan logon kawai zai zo ne a matsayin hoto, saboda in ka tashi za su baka logon ne a hoto, sai ka shigo da shi Corel Draw ɗinka. Ni yanda ake shigo da hoto, ko dai ka zo file ka danna import, ga import a nan, ko kuma kawai ka yi minimizing, ka zo inda hoton yake, misali kamar wannan, sai ka ɗauko shi ka ja shi cikin Corel Draw ɗin haka. Idan ka zo nan sai ka sake, za ka gan shi ya shigo. Amma yanzu zan yi escape, saboda ba shigowa shi zan yi ba. Na riga na cicciro bayanan wannan wajen, zan saka mana shi a matsayin misalai. To yanzu misali wannan shine logo ɗin. Bari na yi zoom saboda ya mana sauƙin gani. Yanzu zai zama ka ɗauko logo ɗin makarantar kenan. Misali wannan, sai ka danna shift page up, ta su sama, ko ka zo arrange, ka danna order, ka danna to front of page. Kuma bari in zaɓa gaba ɗayan su in danna order.
to front of page din ya zama ba sai na rinka yi ɗaya bayan ɗaya ba. Yanzu ka ɗauko logo ɗin su ka saka a nan zai zama ya fito, sai ka ɗauka sunan makarantar ka saka. Idan ni wannan ina misali ne, amma idan kai ne ka tashi za ka danna a wannan text tool ɗin ne, sai ka rubuta sunan makarantar, misali ka ce Madrasatu Nurul Islam misali kenan wannan, sai ka canza abin da za ka canza font ɗin da kake so ko ka ƙara mishi girma, ko kuma ka zo text ka mai editing ɗin da kake so. Don mun yi text a baya wannan kenan. Sannan kuma za ka saka sunan da address ɗin, kamar ni a nawa da yake da larabci ne, na sa na larabcin sai na sa na turancin sai na sa address ɗin a ƙasa. Idan ya zama za ka yi wannan report sheet kenan, idan registration form ne za ka yi, zai zama za ka saka number waya a ƙasan address ɗin. To abu na gaba shine sai ka rubuta shi abin da kake yi, me kake yi, registration form ne kake yi ko kuma report sheet, sai ka sa sunan shi a nan. Kar mu manta na ce ni kawai ina amfani da shi ne, idan kai ne za ka rubuta ne, wannan kawai na cicciro na wannan ne sai nake amfani da shi a nan. To sai kuma muna da bayanan da za ka sa a ƙasan nan. Wannan bayanai ne misali kamar ka ce wayannan bayanan da nace za ka saka term name, year, admission number, class na report sheet ɗin nan kenan. Su ne kawai bayanin nake sa. Idan kai ne za ka rubuta ne, misali za ka rubuta term haka. Wannan term T ɗinka zai zo a capital letter a farko, sai ka zo text, ka zo change case, ka mai da shi title case, sai ka zanna OK, T ɗin yanzu ya fito. To sai ka zana wannan layi, bari mu ƙara yin zoom. Sai ka zana wannan layin. Wannan layin za ka iya zana shi da pen tool ɗinka, za ka taɓa guri guda ɗaya, bari na escape, kawai taɓawa za ka yi, sai ka riƙe control, zai zama ya riƙe shi, zai tafi horizontal, zai tafi a straight kenan a miƙe. In ka zo daidai wurin da za ka sake, sai ka zanna, sai ƙara sakewa. Za ka iya ƙara mishi girma, ina jin a nan wajen misali daga headline ya dawo 0.5 ko ya dawo 4, amma yawanci an fi barin shi a 1 saboda in ka je printing, saboda wannan aikin da kake za ka yi printing ne, in ka je printing zai fito normal, zai fito a gan shi sosai, an fi barin shi a 1 normally. Sannan idan ka tashi wannan aikin, font ɗinka za ka yi zaɓen kowane, amma idan ka zo font size girma, ana ba 24 ake barin shi ba, 24 ya yi girma a wurin printing, A4 size ya yi girma, to ana barin shi ne a 14. Yawanci in za a yi typing ana barin shi ne a 14. Idan muka zo Microsoft Word insha Allah duk zan ƙara bayanin wannan 14 ake barin shi, shine zai da kai printing zai fito daidai. In kuka lura wannan ɗina shi ma kamar a 14 yake, kusan girman su ɗaya haka. To sai kawai ka zana wannan layin zuwa daidai inda layin zai tsaya, sai ka ci gaba. Wani lokaci layin akan yi shi ya zama yana da gida-gida ɗin nan, ba ya zama a miƙe mai kauri haka ba. In kana so ka canza gida-gidan nan, kawai za ka zo ba arrowhead ba, ba nan ba, wannan sai ka zaɓa kalan dashi-dashi ɗin da kake so, ko dai ya yanke haka ko kalan wannan, duk wanda kake so sai ka zaɓa ka saka a wajen. Sannan kuma na gaba muna da wannan bayanan da za ka sa kenan na grade, abinda ya samu, abinda za su saka, me ya ci a subject ɗin da suke yi, me kuma ne bai ci ba, da kuma na CA da exam. Sai aka saka kana da wannan bayanin. Duk da wani lokaci shi wannan kawai su makarantar da nemawa ne suka buƙaci na sa musu wannan, amma yawanci wasu ba sa shi. In ba buƙata za ka iya barin shi kawai, sai ka saka bayanan ka na ƙarshe. Amma wannan bayanan ya danganta ne da inda kake ma aikin, su za su iya zaɓen kalan bayanin da suke so ka sa musu, kamar yadda na faɗa a baya kenan. Wannan kenan na report sheet ɗin, bari mu goge wannan rubutun da ne a gefen can. Wannan kenan na report sheet ɗin, da ka yi wannan ka gama report sheet ɗinka, sai dai ka yi selecting komai gaba ɗaya haka, sai kawai ka danna grouping, sai ka danna exporting, ko dai ka danna wannan shortcut ɗin ko ka zo file,
ka danna export, zai fitar zai ka zaɓa PNG ko JPEG. Tunda report sheet ne wannan, printing din shi za a yi a paper ya zama ana amfani da shi. In ka tashi exporting din shi sai ka exporting din shi as PDF ba as JPEG ba. Wannan JPEG din hoto ne, sai dai za ka iya yin shi a hoto din sai ka tura musu su gani misali ta WhatsApp, su gani inda su yi gyaran. Bayan kun gama gyare-gyaren ya zama final decision, sai ka yi musu exporting din shi a PDF, sai su je wajen printing su printing din shi kila colored ko kuma black and white, sai su rinka amfani da shi. Za ma su yin kwaya ɗaya colored sai su photocopy, amma zai zo ne a black and white. Wannan kenan na report sheet. Sai kuma muna da registration form. Shi ma registration form abu iri ɗaya ne, sai dai kana da wajen passport. Shi ma wannan kawai wurin passport ɗin da ka ɗan zana shi irin haka, za ka iya zuwa ka dan ja gefen nan sama kamar yadda kuke gani a nawa. Bari na mana zoomin mu gan shi. In kuka lura nan ɗina na ɗan malkwaɗa shi, na ɗan karya shi yayi kwana, to kuma kawai sai ku yi amfani da shape tool kawai ku ɗan sauko da shi kasa kaɗan. Sannan kuma ana sa form number a registration form ɗin. Ya zama ƙila form nawa ka sayar kenan, ƙila form ka yi form guda 100, to za ka rinka ganin form nawa ne ka bayar ko kuma form nawa ne suka rage ta nan. Da sauran bayanan da za ka sassa don na yi bayanin su, official use only ɗin nan shi ma zanawa za ka yi. Sai ina jin abin da ban yi bayanin shi ba a nan shine wannan table ɗin da na yi na report sheet ɗin nan. Inda za ka yi table ɗin, ina jin mun yi table ko ba a nan ba ne. Table yana da yankon 2018 ɗin da na yi ne, amma shi kamar wannan bai da shi. Da za ka yi table ɗin kawai za ka iya zana layi irin haka, sai ka zo wannan tool ɗin, sai kawai ka taɓa gefe ka danna control ka zo ƙarshe, sai ka ci gaba da zazzanawa. Amma yanda kawai nake shi ne in taɓa in rike kafin na sake sai in yi right click, yayi guda biyu kenan, sai in danna control R a keyboard ɗina, zai zama ya mun shi gaba ɗaya. Za ka iya sita, wannan kawai misali ne nake yi. Sai ƙara zuwa wajen tool ɗinka na pen ɗin, sai ka zana ka taɓa nan ka danna shift ka danna, sai zama nan ne serial number ka. Bari na yi matsar da wannan mu ga abin da nake nufi. Wannan bari na kawo shi kusa, sai na yi zoom in. Yawwa, sai ƙara zuwa tool ɗin nan, sai zama yanzu aka bar space ɗin subject ɗin zai zama space ɗin shi ya ɗan fi girma. Sai ka danna control ko shift, sai zama ga nan space ɗin number, nan space ɗin subject. A sama ne za ka saka irin serial number, subject, attendance, da marking, status, exam, da grades ɗin. A ƙarshe ne za ka saka total a nan. Sai kuma ka ƙara danna wannan, ka rike control ko shift, ka zo nan ka sake. Wannan kenan. Idan iri ɗaya ne sai ka danna control R, amma bayan sai ka fara yin duplicating haka, sai ka danna control R ɗin ka zai ma duplicate. Za ka iya zuwa kuma edit, akwai duplicate a nan gefe shine control D ne wannan, repeat duplicate shine control R ɗin da nake ta yi tun ɗazu. Wannan kenan, kamar yadda na gaya mana, idan wannan na ɓangaren larabci kenan da islamiyya, ina ce mana idan boko ne shi kuma zai zama haka kenan, zai zama nan ne serial number ɗinka, nan ne wajen subject ɗinka da grades da waye da ƙarshe sai a yi total. Ina jin wannan kenan a abin da ya shafa registration form da kuma report sheet. Kamar yadda na faɗa, bidiyo biyu ne sai na kulle shi a waje ɗaya. Insha Allah za mu shiga bayanin invitation card a bidiyon mu na gaba.